Bawan Allah masu hali ku sassauto, ku dubi Allah a duk lamari ku tausayawa talakawa. Talaka bawan Allah masu hali ku sassauto, ku dubi Allah a duk lamari ku tausayawa talakawa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna muryar talaka. Shirin muryar talaka shiri ne da zai fargar da talaka ya san halin da yake ciki, kuma kamar yadda kuka sani mun kawo muku babban malamin wato Malam Saifullahi Abubakar, wanda insha Allah shi zai dinga gabatar da wannan shiri. Billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba da yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan dan jan hankali ne a kanmu, dan lokaci ya riga ya yi, kuma lokacin da za a ce talaka ya yi shiru ana jansa ana jefa shi cikin rami ya wuce. Wannan murya ce muryar talaka, wannan murya za ta dinga magana, dole za ta dinga gaya wa talaka abin da yake ciki. Ya rage nasa, in kunne ya ji to jiki ya tsira. A jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na muryar talaka. Kuma wannan shiri na muryar talaka za mu dinga kawo muku shiri ranar Laraba, Alhamis da kuma Asabar. Wannan shiri wato zai fargar da talaka ne, wato talaka dole fa sai ya tashi a san halin da yake ciki. Kuma insha Allah wannan shiri za mu kawo muku babban malami wato Malam Saifullahi Abubakar da kuma sauran malamai ma da suke wannan ƙasa, ko in ce wannan jiha ta jihar Kano. Mun gode, ku danna mana subscribe a tashin mu ta Arewa Smart. Ba magana ce ta jam'iyyar siyasa ba, dole za mu sa cotulayen mai haski mu haska ma gabanka inda za ka taka. Wannan shine jan hankalinmu, wannan kuma karo na farko ne, mu ne muku fatan alkhairi, kuma wannan mu naku ne ku namu ne insha Allah ta'ala, kuma mun fara kenan. Wannan kakar siyasar daga ita har illa ma sha Allah, gwargwadon damar da Allah ya bamu za mu ta faɗa, za kuma mu ta haska maka gabanka. Ba ruwanmu da jam'iyyar siyasa ko wance ko wance, abin da yake gabanka ka san waye kai, a kuma gaya maka wace manufa ce akan ka. Kalubalen da yake gabanka ya fi 100 wannan haka ne, abin da kowa ya sani ya fi 100. Akwai na tsadar kaya ba ji ba gani, akwai na kisa da ake mana kamar kaji. Wallahi ko kaji ne ka turke su na gidan gona ake ta kashe su ba ji ba gani. Ya kamata in dai da gwamnatin da take gwamnati, to a ɗauki matakin da ya kamata a yi don a gyara. To ba fa a ɗau mataki ba, jaje fa gagara yake, ko kuma wasu su dinga wasu maganganu, waye bai magana, waye kaza, a faɗi magana wacce take ka rasa ma irin ta, ka rasa me yake damun mutumin da ya wannan magana. A'a, ya haƙuri, ka kwantar da hankalinka. A'a, muna sanar da kai, ai kai namu ne, ai kaza kaza, wanda zaka jira lif sai a kasa, sai a ce wani lokacin ma a ce laifin kai. Akwai abin da ya faru a Maiduguri, aka je ko manoma ne ko menene, aka yi musu abu na rashin na keta haddi, aka kashe su, aka zubda jinin su, basu ji ba basu gani ba. Akwai wani a cikin cabinet din gwamnati wanda yake maganar laifinsu ne, haka ya faɗa, duniya kowa ta ji shi. To why not? Laifin kai baka san me kake ba kenan. Wannan fa su ne. To wallahi dole ne lokaci yayi sai mun sa maka fitila, sai kuma mun haska maka gabanka, sai kuma mun gaya maka ka san waye kai. Don lokacin da zaka je ka dinga haɗawa rijiya gaba 1000 tsalle ɗaya, kai shi kai rijiya gaba 1000, kai tsalle ɗaya ka faɗa, kuma kai tsalle 1000 baka fito ba. Talaka bawan Allah masu hali ku sassauto.